Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like sannan ka yi sharing nashi, sannan da Allah a danna mana subscribe. Wannan shine bidiyo ta farko a wannan channel tamu, kuma insha Allah wannan channel tamu za mu yi kokari wajen kawo muku duk wasu hanyoyin samun kuɗi na online da zafin su daga sun fito tun daga kan platform airdrop da dai sauransu, duk wani da kuma insha Allah duk wata hanya da muka san mutanen mu za su yi bu samu kuɗi online da ya amfana shine. Mun gode.